الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقو أبسادكم قومي الله دي سايكي بامدى مرشي قبل كراتم أولا مسلاتي ميتار البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا أمغوغا ومكاتري جمغرم من أقول الله سبحانه وتعالى أبن نزام فدي الله سا البركة أتكيش idan ku manta ba yau muna 17 da watan Rabi'ul Tsani shekara ta 1440 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wanda daidai da 25 da watan 10 miladiya shekara ta 2018 muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah sa albarka cikin karatun amin muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake cewa suratul anbiya a satin da ya huce mun tsaya akan aya ta 70 yau za mu tashi insha Allah kan aya ta 71 inda muka yi bayanin annabi Ibrahim karejin wasu daga cikin kissar annabi Ibrahim yau za mu tashi insha Allah mai maito kan aya ta 70 sai mu ci gaba na'am bi Allah ya ci a'udhu billahi minash shaitani hasbunallahu wa ni'mal wakeel mun ji bayani dalla akan wannan addu'a ta hasbunallahu wa ni'mal wakeel mun yi bayani cewa duk wanda ya samu kansa cikin kikikaka da cikin kakanikai da cikin musiba ya kasance mace ko namiji ne yaro ne ko tsoho ne ya kasance neman aiki ne yake ko neman in mace ko tana neman miji ko tana neman Allah ya daidaita mata gidanta ya bata zuriya tayyiba ko kuma namiji yana neman aiki ko an ga mai kai za a kore shi daga gurin aiki ko ana mai wata kitimurmura kawai alayka bi hasbunallahu wa ni'mal wakeel kita za kai dai kai dai mun yi bayani satin da ya wuce ko akan sahabbai lokacin da aka gangamu dukka gure suka gangamu a Makka cewa sai sun zo Madina sun ma Madina kormus a daina cewa la ilaha illallah a doron kasa me suke cewa hasbunallahu wa ni'mal wakeel da annabi da sahabban shi wannan addu'a suka yi dai hasbunallahu wa ni'mal wakeel kuma sai daga baya Allah ya ba su galaba suka ci yaki suka komo wallam yamsasuhum su wani mugun abu ya shafe su ba addu'a ce wanda take ita ce duk abin da ya same ka na bala'i kawai ka dage da hasbunallahu wa ni'mal wakeel mun yi bayani bayan ita da addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam da yace du'a'un addu'a ce wanda babu wanda zai yi ta ya koma ga Allah subhanahu wataala sai Allah ya biya mai bukata mun yi bayanin ta ita ce la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minaz zalimin ita ma mun hadu bayanin yanda aka kawo ta annabi yunus da aka sa shi cikin kaso cikin kihi a cikin ruwa Allah yake bada yanayin yanda yake ciki yace fi zulmati talata daga can cikin kihi a cikin ruwa cikin duhu uku inji Allah yace daga can yace la ilaha
إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يدينك وانا أدعي سألا يبتر دشيرك تكين تكين كيهن قومي بيبا كيهن يجي كما أنا سامي قروشي أتكين تكين يهي وجد كل يجي يجي وش ونك إرونا أدعوين سوني كما تعملي زمتا irin wannan addu'o'in wanda sunna ta kawo su shine wanda zai karya mu zuciya mu koma ga ubangijin mu subhanahu wa ta'ala saboda haka mun yi bayani ha ilau da nesanta duk wani dan tsugu da dan duba wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yaje gurin dan duba duk wanda kai kawai da niyyar ka je gurin shi daidai kimanin ladan sallah ta kwana 40 ya zube a kanka ku duka ku musibar take tare da wannan gure idan har ya gaya ma wani abu kuma ka gaskata abun wannan annabi ce ka kafurce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ai musiba ce su fitta ka daga addinin ka jagal jagal kai ba ga su ba su ba kai ba ga kanka ba ka rasa ga addu'o'i wanda annabi ya tsana mana wanda za mu yi mun yi komowa mu damke su mu koma ga Allah ya biya mu bukata musiba ce to kun ji abinda annabi Ibrahim yace ko hasbunallahu wa ni'mal wakeel sai Allah yace kulna ya narukuni bardan ya ce wuta ki zamanto sanyi mun yi bayanin sanyin ba mai sanyi ba dungungun inda ta zamanto sanyi aka ce sanyi kuma wa salama kuma ki zamanto aminci ba mai sanyi ba mai aminci akwai bambanci ba shi yace muku yanzu ka dauki frigo frigo ba mai sanyi bane ba amma ka dawo shi daga waje kana jin sanyi ashe sai an bude a ga yana sanyi to shi ko dungungun kin ta ci akai ta zama sanyi subhanallah canjin abu kenan wannan ya zo ne daga gurin wa innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun da in yi nihin abun kai zamanto sai zamanto wani malami yake cewa ya wanda kamu nunun in darmin ya darme nunun din abun ya zakas na'am in ance kun ba kafu bane da damma da nunun da sukun na'am to kamun ka ida wadin nunun din kamun shi wanda shi ida kun din abun ya zakas Allahu akbar inna ma amuru kida yanzu kuma sai Allah subhanahu wataala yace mana wa aradu bihi kaida hakikan sunni shi da mugun abu sunni shi da mugun abu da ya ada sai Allah ya ce fa ja'alnahumul akhsari sai muka sanya su sune tababbun tababbu wala qantatu saboda shi yayi ada ya koma a gurin Allah subhanahu wataala bai kuma bauta Allah ba da wani baya shirka kuma dama Allah ya ba mu garanti ga duk wanda bai yi shirka yace sune masu security a kasa alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmi ulaika lahumul amn wa hum muhtadun alladheena amanu wadanda suka yi imani da Allah wa lam yalbisu imanahum bizulmin bisu cudan yaba imanin su da shirka ulaika lahumul amn Allah yace suke da cikakken security wa hum muhtadun kuma sune masu shirye suwa akan hanyar Allah kai imani kada ka kuskura ka sa shirka a cikin aikin ka Allah ya dauka garantin ya tsare ka ka koma ga Allah subhanahu wataala sai aka ce mi wa najaynahu wa lutan ilal ardi allati barakna fiha lil alamin ku duba aya wannan da kyau na'am Allah ya ce wa najaynahu sai muka tsirar da shi aka tsirar da wa annabi ibrahim ko halilullah wa lutan kuma da shi da annabi lut da annabi Ibrahim kaga sai aka sako zancan annabi Lut a nan gurin annabi Lut suna da dangane kamar yadda malamai suka faɗi suna da dangane na jini tare da annabi Ibrahim na'am Allah ya ce wa najaynahu wa lutan muka tsirar da shi da shi da Lut ilal ardi allati barakna fiha lil alamin zuwa kasar wannan da muka yi albarka a cikin ta lil alamin ga dukkan talibai wace kasa ce aka ce tahi kene yanzu an tsere da shi daga nan an ce tahi ya kaura zuwa ardul muqaddasa wata kasa tsarkakka ardul barakna fiha kasa wanda muka yi albarka a cikin ta ita ce baitul muqaddas baitul muqaddas ko kace kasar sham
kasar Sham ta gama kasashe da dama. A yanzu in ka duba wajen Palestine gaba daya, da Isra'ila, da Palestine, da Syria duka, da wajen Lebanon, har Lebanon duka, da Jordan duka sune Sham, sune ardul muqaddasa din wannan. Har Isra'ila ta yanzu inda take. Kamar a da ai muna bayani an ce Sudan, ina ne Sudan? Sudan tun daga Sudan ta yanzu Sudan ta arewa. In ka shigo, ka shigo Chadi, ka shigo Niger, ka shiga Mali, duka Sudan sunan mu a lokaci. Duka Sudan ne. Kuma an ce Habasha, abin da ya Sudan ta kudu, ya shiga Eritrea, Somalia, ina ne kuma? Djibouti. Duka wannan kushi su ma sunan su sune Habasha. Gaba ɗaya ba yanzu da aka yayyanka. To in an ce Ardul Muqaddasa, Sham ita ce tun daga Syria da Palestine da Isra'ila da Lebanon, duka wannan kushi hallo su ne Sham. Somalia suna cewa Shimal, ita kuma can Yemen, nan kuma Shimal, dama dama da hagu. To me yasa aka ce mata Ardul Muqaddasa, ƙasa wadda take tsarkaka, allati barakana fiha, wadda Allah ya ce mun mata albarka? Wasu malumai suna ga saboda yawan annabawan da Allah subhanahu wataala ya tura can, suka kaura suka koma can Sham. Wannan Palestine, Baitul Maqdis, saboda yawan annabawan da suka kaura. Yanzu anan ma ai ga Annabi Ibrahim da shi da wa, da Annabi Lut, da Annabi Ibrahim da Annabi Lut sun kaura sun koma can Baitul Maqdis. Sannan kuma Annabi sallallahu, Annabi Musa da Harun su ma can suka nufa. Annabi Musa da Harun sun kaura sun koma can gurin. Sannan kuma Annabi Sulaimana shi ma ya kaura ya koma can, ya zuwa yana zauwa, ya kaura ya koma can gurin. Allah ya ce wali Sulaimana rihun asifatan tajri bi amrihi ila al-ard allati barakana fiha. Annabi Sulaimana za mu ga kissar shi a cikin wannan sura, wanda Allah ya hore mai iska mai karfi daga Yemen yake. Kun san Annabi Sulaimana imam Yemen ya yi rayu, Yemen zauwa wajen cikin Saudiya da sauransu, hatta da tururuwar da ta mai magana zai wuce. Yanzu akwai shi a Taif, gurin yana nan. Ungon ma sunanta Wadin Namur, kwarin tururuwa. Yanzu haka tana nan, wanda ya je maka sai ya je ga Wadin Namur, kwarin tururuwa, inda ta ma Annabi Sulaiman magana. Annabi Sulaiman daga Yemen ne yake zuwa Baitul Maqdis ya komo, ya je ya sallah ya komo. In ya tashi tafi ne za a shimfiɗa ƙato, duk a ɗora mutanen da za su tafi. Mun shirya kawai sai su tashi. Tahiyyar da ta sahi in abu sarakumi ne ko mai tahiyyar wata guda ce zan ta yi. Iska ce mai ƙarfi kawai ta tahiyyar ta kai shi ta mairo shi. To ka gani haka Annabi Sulaiman kenan ya ƙaura zuwa Sham, zai Baitul Maqdis. Dukkan wannan wanda aka yi ma albarka ne. Kuma ai ya ishe mu ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da za a yi amso sallah ta ina ya bi. Subhanallazi asra bi abdihi, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil laqas alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan, sarkaka sarki ya tabbata ga Allah nan da yayi tahiyyar dare da bawan shi, min almasjidil haram ila almasjidil aqsa, daga Ka'aba zuwa Baitul Maqdis nan Isra'il, wannan Baitul Maqdis din wannan. Na'am, ka gani kenan duka an wajja annabawa duk sun kaura sun kaura sun tayi wannan guri. Shi yasa Allah ya ce barakana fiha, kasa ce wadda mun mata albarka. Wannan faɗaɗe ce ta masu tafsir. Akwai masu tafsir da suka ce a'a, ba wannan ne ba kadai. Allah subhanahu wataala yana sabo ya gaya mana allati barakana fiha, saboda kasa ce wadda tana iya daukar rayuwar duk bani adam. Kun san bani adam Allah ya zuba su a duniya kala-kala guraren su. Akwai masu rayuwa a cikin naishi, akwai masu rayuwa cikin tsanyi na bala'i. Akwai ku cikin rana kawai ku suke rayuwa. Akwai wanda misali awa 6 ne kawai rana take fitowa. Akwai wanda awa 4 ne kawai. Kwanaki an aiko ma an alƙuma malam babu wata tambaya. Wasu ne ni ba san ma daga wace ƙasa ce. Suka ce a cikin azumi su ranar kamar in wajen ƙarfe 6 ta mutaya tanan ta hudu.
kuma wajen ƙarfe hudu ta faɗa. To ya ne za su yi? Ya ne za su yi da salloli, ya ne za su yi da azumi? Ƙarfe shida ta fito, ƙarfe hudu ta faɗa, shi ke na ranar da kuke wuta. Kaga al'amarin duniya jewa ne. Akwai gurin da wuni ɗaya ne rana take wutarwa, za su yi dukkan lokacinsu shekara guda a cikin duhu. Akwai gurin da duhu rini ɗaya ne dukkan shekara a cikin rana suke. To duk mutanen da suke rayuwa a ko'ina wannan ƙasai, ƙasar ardul muqaddasa, duk mai rayuwa a ko'ina ya iya rayuwa a nan. Kaji wani abu na Ubangiji kuma subhanahu wataala. Ƙasa ce mai ɗaras-ɗaras, wanda yake rayuwa cikin garas in ya zo nan ya rayu, wanda yake rayuwa cikin rana ƙau in ya zo nan ya rayu, zai shi yanayi kawai ya mai. Ga itace kala-kala na iya itace da sauransu. Sai Allah ya ce ilal ardil lati baraka da fiha, zuwa ƙasar nan da muka yi mata albarka. Kun ji magana biyu ta malamai, kowacce aka ɗauka banta karo da aye. Allah ya ce wa najaynahu, muka tsere da shi, wa lutan da shi da lutu, ilal ardil lati baraka na fiha lil alamin. Sai mai gaba, wa wahabna lahu ishaqa wa ya'quba nafila wa kullan ja'alna salihin. Bayan wannan Allah ya ce wa wahabna lahu, sai muka mishi kyautadda, shine ishaqa, kuma wa ya'quba, kuma muka bashi jika ya'quba nafila, dadi ne, dadi ne. Wa kullan ja'alna, wa kullun ja'alna salihin, dukkan su mun sanya su daga cikin ingantattu. Ba shine ba annabi Ibrahim, ba dan shuwane ne annabi Ishaqa, annabi Ishaqa baban wa annabi Yaqub, annabi Yaqub baban wa annabi Yusuf. Ka gani, shi ka dauki annabi Yusuf, shi annabi baban shi annabi, kakan shi annabi baban kakan shi annabi. Allahu akbar. Kaji wata zuriya ko? Na'am. Karimun bin Karimun bin Karimun bin Karimun. Silsila din su duk annabawa ne Allah ya aiko su kawai. To ka gani, saboda haka Allah ya ce Yaqub din wannan kuma da aka kara mai nafila ne, dadi ne, kuma wahaba, wahabna lahu, kuma sai Allah ya dauki kalmar wutar wahaba, muka bashi kyautar da. Ashe da kyauta ce Allah yake ba ka? Allah shi yake ba wanda ya ga dama iya mata, ya ba wanda ya ga dama iya mata. Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, ko ya gama ma biyu, ya baka iya maza da mata. Wa yaj'al man yasha'u, kuma ya sa wanda ya ga dama bakarare da ya aihuwa. Ashe wannan duk kyauta ce daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake ganin dama ya baka. Ashe wata abu ce, wata daraja ce, in Allah ya ga dama ya baka, ya habu yake ba dawo. Kuma yanzu kwakwallon mu ta kai wai kalin samu gumusu, kun ga musiba ce ba? Ku duba ayan nan da kyau yadda take, kuma ku duba yanayin mu a yanzu. Ashe iya wata ni'ima ce, in ba uwa ba za ta kai musiba ta hallaka, hallakar rai ba ta da hujja gurin Ubangiji ta daina aihuwa. Sai dai in abin zai kai ta hallakar rai, wannan kuma fawatun nafs, dole ta tsare, an ba da dama, saboda dai dole a tsare, a tsare rai. Sai Allah ya ce mi kuma, wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina salihin, ingantattu daga cikin managarta. Salihin din wannan anan anbiya ake nufi, dukkan su mun sanya su annabawa. Dukkan wanda muka zana ba annaba bane, saboda Yusuf, ku dauki annabi Yusuf lokacin da ya kai karshen shi addu'a da yayi, rabbi kad ataytani min al-ilm wa ataytani min al-mulki wa allam, rabbi kad ataytani min al-mulki wa allam min tawili al-hadith. Na'am. Fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Rabbuka ataytani min al-mulk. Allah
فسر نجد دني فسر مولكي أنت ولي في الدنيا والآخرة فاتر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة ميك أجن سمعي دك أسي كيني مجب إنجن الأمرين الدنيا والآخرة يتك وفني مسلما كشيني إنا مسلمي ميك أويا زوا غريكا وألهكني بسالين كغماني دا النبوة الله أكبر غماني دا سويا الله سبود أي أنم ما كغني أي أنم إبراهيم ميتي ديتي إذ قال له ربه أسلم قال أسلم da sauransu daga cikin ayoyi wanda suka nuna lalle lalle wannan salihin din anan ana nihin annabawa ana nihin annabawa sai Allah ya ce mine waja'alnahu a'immatan yahduna bi amrina wa awayna ilayhim fi'l al-khayrati wa iqamas salati wa ita'az zakah wa kanu lana yahduna bi amrina suna shiryar da mutane da wahayinmu wa auhayna ilayhim fi'l alkhairati mun yi wahayi gare su da su aikata alkhairi wa iqamas salati da bada zakka wa ita'az zakati da bada sai da sallah da bada zakka wa kanu lana abidin sun zama to masu bauta ne bayi ne gare mu kun ga nan gurin wa aqamas salati wa ita'az zakka wannan yana nuna mu cewa duk cikin shar'o'in da suka huce akwai iqamus salati wa ita'az zaka saboda annabawa ne gaba daya Allah subhanahu wataala yace suna umurni mun sanya su shugabanni suna shiryar da mutane da wahayi shine bi amrina din wahayi suna shiryar da mutane da wahayi suke shiryar da mutane kuma mun umurce su fi'il alkhairati wa aqamus salati wa ita'az zakat aikata mun ay alkhairi da yin sallah da bada zakka yin sallah da bada zakka ashe duk cikin shar'o'i da suka huce ma mafi yawan su an umurce su da yin sallah da bada zakka yin sallah da bada zakka idan ka duba cikin qur'ani busurwa duk inda Allah ya ce wa aqimus salata wa aqimus salatu zakka bada zakka abubuwa ne guda uku abubuwa ne guda uku ba su rabuwa da guda uku a cikin Qur'ani ka dauke su in ka dauke su kaida shikenan wannan farkon su shine wannan duk inda kaji an ce a tsayi da sallah an ce a bada zakka kenan babu zancen ka raba tsakanin sallah da zakka ya kai mai kudi wanda Allah ya baka kana sallah bakka hudda zakka banza kake dole ka hudda zakka ka ba talakawa yanda Allah ya ce a ba su hakkin su wannan abubuwan na bada sallah tsayi da sallah da zakka tare suke tare da su akwai na biyun su shine ka bautata ma ubangiji wa abdullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana kun ji na biyun shi ma bautan Allah kada ka kuskura ka sashi da shirka kuma ka kyautata kyautatawa ga uwayenka ya ishe su daraja da Allah ya karana abota mai shi kadai kuma a kyautata musu biyayya ga uwaye matukan ba sun umurce ka bane kai shirka ka gama bautar Allah da wani to wannan ne kadai ba za ka bi su ba saboda Allah ya ce in suka yi jayayya da kai akan ka bu wani ko kai shirka Allah ya ce kada ka bi su wa ya daka ala an tushrika ma laysa bi kaje gurin wani dan tsugu wannan Allah ya ce kada ku kakkabe saboda da kai da su ilayya marji ku kuma fa unabbi ku ma bi ma kuntum kareni za ku kuma ku ba ku labarin duk abin da kuke shi kuma tsahi kuma kankanta shi yana dan zaka iske shi gurin ubangiji wannan shine na nawa na biyu na uku su shine atiu Allah wa atiu Rasul wa atiu Allah wa atiu Rasul la'allakum turhamun shi ma wannan tare yake tafiya kuma Allah ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu yanda zaka yi ka bi Allah sai ta karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
da ku ji su ba su rubuwa da kullum bibita da suke tafiya. Wanda shi ne bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mutane wasu suka kahurta, kewa sun kahurta. To wanda suka yi riddar wannan sai suka kasu kaso biyu. Wasu sun yi riddar kwata-kwata sun ce to shi kenan kawai mugun musulunci mun rabu da shi tun da ya mutu, ashe mutuwa take. Sai sun ɗauka komi ne. Wasu ku suka ce a'a mu muna tare da ku musulmi, mu musulunta, amma fa ba mu bada zakka. Zakkan mu mun tattara a garin mu ba mu bada ta. To su wannan shubha ce ta same su. Saboda Allah ya ce ma Annabi shi khudh min amwalihim sadaqa. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلواتك سكن لهم كأمشي صدقة تزكى دغ دوكيوين سو كدنك موسى أدعى كتصدق يسو كمتصدق يسو كموسى أدعى سبود أدعى كأنب تنا ساموس نسوا يسكى تورنز أنب يامو وزم مبا يامو أدعى كاجي شبهس. To wannan hatta da Umar da fara iya ganin ba a yake su ba, saboda sun ce su musulmi ne kawai zakati suka ce musu bada. Abubakar ya yi mamaki a taron na a yake su. Abubakar ya yi mamaki ya aka yi Umar ya ce ganin ba a yake su ba, ya ce hatta anta ya Umar, har kai ya Umar kana ganin ba a yake su ba, sun raba tsakanin sallah da zakka. Ya ce wallahi lau muna une iqalan, yace yana rantsuwa da Allah in suka hana shi iqal tsimingiya wanda ake buwar rakumi da ita, yace sai na yake su. Abubakar yace wala uqatilannahum mastamsaka sayfu biyadi, zan yake su matukar takobi iya iya tsayuwa a hannuna. Abun yayi sai Abubakar yace ma Umar ajabarun fil jahiliyyati khawarun fil islam, ya zaka zaman to jabbar mai tashin karahanci bujini a lokacin jahiliya kuma kai sakwasko a musulunci. Yace Allah bai raba tsakanin zakka da sallah. Wannan kuma ya nuna mana cewa hatta da kabiloli da suka huce da yawa daga cikin su suna sallah suna bada zakka. Sai mi Allah yace wa kanu lana abidin, mun ji wannan annabawa da dama wanda ta kawo. Sai Allah ya ce wa lutan ai udhkur ba su labari ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labarin annabi Lut atainahu hukuman wa ilma. Allah ya ce mun bashi annabtaka da ilimi. Wasu malamai suna ga hukuman din wannan ai alqada shine hukunce hukunce dinga ma mutane shari'a a cikin al'amuran su na duniya kuma ilimin wannan kuma suka ce alwahayi, wahayin da ake sabko mishi shine al-ilmin wannan. Allah ya ce ai atainahu hukuman wa ilman wa najaynahu kuma muka tsirar da shi min alqaryati allati kanat ta'malu al-khaba'ith, daga alqaryar nan garin nan da suka zamanto suna yin abubuwa na datti al-fasha. Innahum kanu qauma saw, su sun zamanto mutane ne lalatattun mutane ne, sauƙin fasikin fasikan mutane ne. Wato annabi Lut Allah ya aiko shi gurin wasu mutane waɗanda suke wani aiki shane wanda ba shi da kyau, maza suka yi Allah bai so ba wannan mugun aiki ya da a cikin doron duniya. Da sababin wannan sai aka durmuje su gabaki ɗayansu tun daga ɗan jaririnsu har zuwa tsohonsu. Dan ma ka ɗan jaririn ya girma shi ɗan ko ya raya mishi cewa ai kakanninka ga abin da ya suke shi ma ya fara, gaba ɗaya ƙabila Allah ya hallaka su. Ya aka musu faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijjin. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa malaikun malaikun azaba, aka ɗaga garin gaba ɗaya, garurrukan aka jirkice su gaba ɗaya, sama ta koma ƙasa gaba ɗayansu.
wani tafsiri yana cewa birni tara ne aka jirkice su kamar mine region tara gaba ɗaya aka daga ƙasa aka jirkice su sun ma'amtar na adaiɗin bijaratin vinciti kuma aka musu duwal watsun wuta ruwan duwal watsun na wuta aka ragalgaza su aka tattaɓe su aka hallaka su kenan wannan gari an musu mine ƙurmus magana ta ƙare amma ku musiba sai da aka samu masu aikin nan a cikinmu a yanzu wannan al'umma akwai masu aikin wannan har ma a duniya wai ana neman a ba su rajista wai zaman kansu suke wai babu wanda ya sai musu magana Allah bai so ba wannan abu ya yaɗa a doron ƙasa ƙabila da suka fara hudoshi ƙurmus aka musu gaba ɗaya kuma tsakuwar da aka zo da aka musu ruwanta kowace tsakuwa da sunan wanda zai ta ragalgaza musamman ta inda rafuka haka Allah subhanahu wataala ya zubo musu to kun gani Allah ya ce wama hiya min az-zalimin biba'id wama hiya min wannan abin da aka musu min az-zalimin biba'id ai Allah yana nuna mu malumin farko suka ce ai wannan azabai ai kafirin makka duk sun san gurin suna bin gurin sudum suna ganin gurin inda aka halakar da su ko kuma fasara ta biyu suka ce a'a irin wannan azabar da aka musu Allah in ya ga dama kowace kabila in ta butulce sai mata wannan ko aka daika dukkan su da ya sai sai mi gaba wa dakhalna fi rahmatina innahu min as-salihin Allah subhanahu wataala ya ce mun sanya shi cikin rahamanmu innahu min as-salihin lalle shi yana cikin ingantattu salihan mutane ita kissar shi ta annabi Lut mun kanta da dama a cikin suratul a'raf kuma akwai kadan kinta a cikin suratul hud wanda duk mun wuce mun yi bayanin shi duka wanda Allah subhanahu wataala bai so ba wannan mugun aiki ya ci gaba wannan kenan sai mi gaba innahu min as-salihin lalle shi annabi Lut ya daga cikin nagartattu shine yana daga cikin annabawa anan gurin malumai suka ce ai shi annabi ne sunan shi Lut aikin da suke yi duk cikin Qur'ani babu inda aka ce Lut a'a amal qaum Lut ake cewa aikin mutanen Lut babu hadisin da ya kawo Lut sunan abun ashe Lut Hausa ce Hausa ce a ce su dan luwadi luwadi suke wannan Hausa ce ba fassarar aya ba ce su shi annabi sunan shi Lut aikin da suke yi a Qur'ani ta yi amal qaum Lut aikin mutanen Lut shikenan amma da Hausa ne ake cewa luwadi dan kan mutum ya fassara cewa luwadi shine larabci shine aikin nasa a Turanci an gane ko Hausa ce kawai da yin an je wata kasa wanda ba Hausa ba ba luwadi ba suke fadin shi ci gaba ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين سبحانه وتعالى wani daga cikin kissa annabi Lut da irin yadda suka butulci da irin yadda suka kirkiro su ne farko wanda suka kirkiro musiba irin wannan a doron ƙasa kuma Allah ya aiko mala'iku suka ragalgaza su sai kuma Allah ya so ya ba mu hallau labarin annabi Lut wanda wannan labarin nashi dama mun gan shi shi ma a cikin suratul a'raf inda ya wuce ko laqad arsalna nuhan ila qaumi inni lakum nadirun inni lakum nadirun aywa inni lakum nadirun alla ta'budu illa Allah a cikin suratul a'raf ni maiki ne yace ina zo muku da galgadi kada ku bautata ma kowa sai Allah haka ta zo a cikin suratul a'raf mun ga kissar shi doguwa kissar annabi annabi no sai Allah yace mine wa nuhan haka annabi no baccin annabi Lut to ga zaccen annabi no idh nada min qabl lokacin da yake kira tun gabanin yayi kira fastajabna lahu fa najina
sai muka amsa kiran shi kuma muka tsiratar da shi muka tsirar da shi wa ahlahu da iyalan shi min al-karbil azim daga cikin bakin ciki mai girma annabi nuhu Allah ya aiko shi ya zauna shekara 250 shine farkon ma'aiki wanda Allah ya aiko annabi adam ce ake mishi abul bashar baban mutane bayan shi annabi nuhu shine farkon ma'aiki shekara 250 yana kiran mutane su bauta ma Allah su ce la ilaha illallah suka kiya shekara 250 to min qablun wannan ne yaushe ne aka yi min qablun wannan ne so kun gano da kyau da Allah subhanahu wataala ya so ya halakar da su su kuma da ruwa Allah ya halakar da su amma bancin yayi kiran su da dare yayi kiran su da rana rabbi inni da masu bautar ubangiji su wannan da wuddu la tazarruna alihata kuma la tazarruna wuddan wala aswa'a da yahusa da yauka da nasra mutane ne masu ibada to shedan sai yake so ya tarku ya maida ya karkatar da mutane daga bautar Allah tauhidi zuwa bautar gunki babban mutum lattijo mai ibada a kasar shi in ya mutu sai ya zo gurin iyalan shi gurin mutanen shi ya sa musu ra'ayi me yasa ba a muku ba statue din shi gunkin shi ku dinga kallo sai ku rage da koke-koken wannan sai su cibra ya ra'a musu su cibra gingirin a yi hoton shi kamar shi gunki ƙato a aje har a kewaye shi kenan in sun gan shi suna kiran kakansu ne wasu babansu ne sai da aka yi biyar ƙin wannan su duk islamsu mutanen kirki ne ba sai bayan shekaru jikokinsu tun wannan jirgin ya wuce wanda ba su san ba su wane ne wannan sai kuma ya fara dawa ku kuka bauta ma ko me kuke bauta ma ga abinda allolinku wanda iyayenku da kakanninku suke bauta dama a masallatanku nan ne masallatanku shikenan sai aka shiga bautar wannan kuma kan kun shi islamin bauta su ne farkon wanda suka kawo jama'a Allah su ne farkon wanda suka fara bautar gunki in za a nemi ruwa a zo a roƙe su in za a nemi kasuwa a zo a roƙe su a dinga kaddama musu duk shirka da ake yi in neman sa'a kake ka zo ka tambaye su ummi kake nema bulaguro za ka yi duk wata bukata ka zo ka tambaye su daga nan ya kirkiro bautar gunki shi ne har suke cewa ai na ce musu su dinga bauta Allah ya ce rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara ya ubangiji na yi kiran mutane na dare da rana babu lokaci da zamani da annabi Nuhu bai shiga wayan kiran su yayi kiran su ya musu wazi da rana ya musu wazi da dare yayi kiran su daidai yayi kiran su a jama'a yayi kiran su sai da shekara 250 tare da su 950 yana kira babu abin da ya karba ba su bi shi ba walam yazruhum du'a'i illa tara kawai kiran da nake musu ƙara guje mun ne ma suke wa inni kulluma da'awtuhum ko da yaushe nayi kiran su takfira lahum dan su imani da kai ya Allah ka gafarta musu ja'alu asabi'ahum fi adanihim mustaghshaw thiyabahum in za su wuce wurin shi sai sa ya tsatsu cikin gulman su ne kan su wuce kan ma su ji me yake wani kan ma su gani yace nayi kiran su da dare nayi kiran su da rana nayi jaharan nayi kiran su a boye sun kibi sun nanace sun yi girman kai
kai annabi Nuhu yayi kokari babu yanda bai ba da karshe ya akai sai annabi Nuhu shi ma yau tazo sai musu addu'a shamila gama daya yace rabbi la tadhar ala al-ard min wa qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ard min al-kafirin ad-diyara kuma Allah ya faɗi mu wa laqad arsalna nuha ila qaumi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama mu aiko annabi Nuhu mu aiko Nuhu zuwa mutanen shi ya zauna a cikin su shekara 50 yana kiran su daga can abinda karshen da fa akhadhum tufan ruwan tufan ya halaka su wa hum zalimun sun zalunci kawunan su yace ya ubangiji la tazar ala al-ard min al-kafirin dayyara ya Allah kada ka bar gida ɗaya na kafure in dai kafure ne da riƙin shi guda kaka bari wasu malamai sun fassara da dayyar tsohon shifka wadda ta gudu bane damro in an kalace an girbe an yi komi wannan kututturen wannan in gomba ya zo ya sha kashi sai ya tsoro wasu malamai sun ce a dayyar gida jam'i ne na da gida ɗaya kalkabari ya Allah na kafure gaba ɗayan su a halakar da su gaba ɗayan su ta kai mai ƙarshe shekara 950 ya kiransu sun ki ba da gaskiya ya ce innaka in tadharhum yudillu ibadaka ya Allah kan kabar su suna ɓatar da bayinka ne kawai wala yalidu illa fajiran kafara duk wanda za su aiba ma fajiri ne kahuri kawai bunsu yake addinin uwaye da yake na saurin ɗiyansu addinin iyaye sai wanda ɗan da Allah ya rahamsu ya rahamce shi zaka ga yayi tunani da ƙwaƙwalwar shi wai menene Allah yake su amma wasu ido arihe kawai suke bi ido arihe ranar kiyama kuma kai daban su daban kowa aikin da yayi za a auna mishi kowa aikin shi daga zaran ka balaga ba ba ruwan ubangiji cewa ka bi uwayenka kawai su za a ba su zunubin ɓatar da kai da suka yi amma kuma duk bacewar da ka yi a kanka saboda Allah ya yanke ma hukunci ya baka misalin irin ibadar da yake so a rubuce shine Qur'ani ya baka misalin irin ibadar da yake so a aikace shine Muhammadu rayuwar shi gaba daya sallallahu alaihi wasallam ga a rubuce ga a aikace an yanke maka hukunci baka zuwa jahilci ba hujja bane gurin Ubangiji akwai wasu abubuwa da ake cewa al-ma'lum fi dini bi darura wannan jahilcin su ba hujja bane gurin Ubangiji abinda jahilcin shi yake hujja gurin Ubangiji dogon ilimi a ce wata mas'ala sai kai dogon ilimi ka shiga can ka zarkudo ta ka ga muhaddisai ka tattara wannan ba a ce ba mu duka da yabi sai mun yi wannan Allah ta yi fa laula nafara min kulli su je su nemo ilimin inda nan babu shi su je kasar da ke da kunshi su komo waliyun da roƙon su ma mutanen su wasu dogon ilimi ba a ce ba kowa sai ya yi amma al-ma'lumu fi dini bi darura ka ɗauke ta ƙa'ida duk abin da yake cikin al-ma'lumu fi dini bi darura jahilcin shi ba hujja ba ne gurin Allah menene al-ma'lumu fi dini bi darura wanda dole mai addini ya san shi kamar sallah kamar azumi kamar zakka kamar zuwa haji sadar da zumunci biyayya ga uwaye duka abubuwan wannan ma'lum ne dole mai ibada ya san su baka zuwa ka ce ma Allah ni Allah ban san baka abubuwa annabi ya ce ayi azumi ni kullum ban yi ba ramadan duka a rayuwata hujja ce ba hujja ba ce baka zuwa ka ce ma Allah Allah ni ban san ba ai sallah biyar ka ce ayi abu ne ni ɗaya nake ba hujja ba ce wannan abubuwan na addini wannan su ne al-ma'lum fi dini fi darura jahilcin su ba hujja bane gurin Allah subhanahu wataala annabi Nuhu ya musu addu'a da ya musu addu'a wannan sai Allah subhanahu wataala ya halakar da su gaba daya domin babu wanda ya tsira
illa wanda yake cikin jirgiruwan da Allah ya sa mun ji tarihin shi a baya ko inda Allah subhanahu wataala ya sabko sama da gurdo ta sabko ruwa kasa da gurdo wa illa aradu bilayma ya ardubul ima aki sai Allah ya ce to ke kasa ki shanyewa wa ya sama'u aqli ke kuma sama ki tsaya wajidal ma ruwa ya tsaya ya tahi wa qudiyal amr kuma an zartar da hukunci shikenan ba dawo an zartar da hukunci magana ta kare shikenan an halakar da su wastawat alal judi taje ta dade ta jirgin ruwa akan judi wa judi wani dutse ne kato a asal iraki yake a yanzu ma yana nan judi anan taje ta sauka jirgin ruwa kenan duk an halakar da duniya gaba ɗaya duk mai shirka sai masu tauhidi da suke cikin ta jirgin ruwa tare da Ibrahim da Annabi Nuhu su suka sauko kuma yanzu a duniya kawai sai masu tauhidi wannan kisa ita ce ta yaudari wasu daga cikin Kirista wanda ake ce ma Temon da Jehova suke ganin cewa ai babu wata aljanna inda za mu tafi can da la'ira da wuta a'a wai duniya ce kamar yadda aka yi ma Annabi Nuhu haka ne kawai a mu kuma mun san akwai wuta akwai akwai aljanna kuma mun san akwai azabar kabari mun san ko ba a nan duniya ba za mu tsaya kuma mun san sai Allah ya caccanza mu sai an caccanza mu yadda za ka ji daɗin da kyau ya ishe mu jin daɗi a cikin aljanna abubuwan da Allah subhanahu wataala ya waɗe annabi ya ce a cikin hadisul qudsi a'adattu li ibadi ma la aynu ra'at na yi tattali ga bayina akan abubuwa wasu abubuwa da ido ba ta taɓa gani ba wala udhun sami'at kuma kunne ba ta taba shi menene ba wala khatara ala qalbi bashar bai taba dosanwa ba da tunani a zuciyar dan adam duk tunanin ka baka isa baka kirkiro jin dadin na aljanna ya yi subhanallah fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun agani babu ran da kusan abun da aka mata tattali na abun da zata je da shi dadi wannan sake wal abun da suka zamanto suna aikata bane wahala da suka sha a nan duniya kenan duk wahala da zaka sha a duniya kai mumuni ka san abun da zaka iske kuma kana tunanin aljannan ka dan wannan kake yi shi kuma kawuri bagadan bagadan bai san ba inda zashi sai mi Allah ya ci fa najaynahu wa ahlihi min al-karbil 'azim muka tseratar da shi da iyalan shi daga karbul azim bakin ciki mai girma babban bala'in wannan Allah subhanahu wataala ya tseratar da shi na'am wa nasarnahu min al-qawm alladhina kadhabu bi ayatina innahum kanu qawman sawi'an fa aghraqnahum ajma'in Allah subhanahu wataala ya ce wa nasarnahu ala min al-qawm alladhina kadhabu bi ayatina muka bashi nasara akan mutanen da suka ƙaryata ayoyinmu sune kahurai mushrikai innahum kanu qauma sa'in dan sun zamanto muka mutane ne fa agraqnahu muka durmiyar da su ajma'in gaba daya aka halakar da mushrikai gaba daya ruwan tufan kenan sai mi gaba wa dauda wa sulaiman idh yahkuman fil ardh idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin Allah ya ce wa dauda wa sulaiman ai udhkur gaya musu gaya ma mutane labarin annabi Dawud da annabi Sulaiman kenan mun kida da zancan annabi Lot mun kida da zancan annabi Ibrahim mun kida da zancan annabi Nuh dan wannan sura muka ce ta kawo labarin annabawa da dama yanzu za mu shiga wani daga cikin labarin wa annabi Sulaiman da annabi Dawud da da uwa a cikin shari'a da sauransu wa Dawud id nafashat fihi ganam qaum lokacin da wata dabbobi na wasu mutane suka yi banna da dare a cikin gonar gani nafashat banna ce da dare aka ji suka yi banna wa kunna li hukmihim shahidin kuma muna ganin muna mun halarci hukuncin nasu menene aka yi annabi Sulaiman shi yake yi annabi Dawud shine baban
shine baban annabi Suleiman. Na'am. Shi Suleiman yana yawo. Ya shara'a. Wasu dabbobi ne. Wasu dabbobi ne suka ɗan awakai ko tumakai haka suka shiga gonar wani suka cinye mai. Suka cinye mai suka mai banna da dare. To da suka mishi banna da dare sai ya kawo ƙara gurin annabi Suleiman. A gurin annabi Dawud. Shine baban ko? Aka ce ya aka yi ai dabbobin wanda ne suka shiga suka mun banna kaza kaza da sauransu sai aka kirayo shi. Kai dabbobinka sun je sun yi kaza ya ce eh haka ne. Annabi Dauda sai ya kwace dabbobin sai ya ba mai gona. Ya kwace dabbobin ya ba mai gona ya ce ku dai shari'a ta kare. Saboda sun je sun mai banna sun cinye mai abincin shi. Sun zo huta wajen sai suka ci karo ga yaro ya shigo annabi Suleiman. Ya ce menene aka yi? Suka gaya mishi ya ce inda ni ne ba haka ba zan yi shari'a. Ba kai ba haka ba zan kai shari'a a baki zance sai ya je bakin ya je kunnen baban shi. Ya ce ku kirayo shi. Aka kirayo shi aka ce to yi musu shari'a ya za a yi. Annabi Dawuda ya ce yanda za a yi. Annabi Suleiman, Suleiman in yaro. Ya ce yanda za a yi kai dabbobin da suka cinye mai a kawo su a ba mai gona. Ya ce dinga ci da su iya shan nonon su in wanda za a dora ma kaya ne iya dora musu kaya in suka aihu ɗiyan a wannan lokacin nashi ne shi mai gona aihu ba su ba dabbobin ba in suka aihu nashi ne shi kuma mai dabbobi ya je ya shibka gona sai ta kai daidai lokacin da dabbobin shi suka cinye ya zo ya amshi dabbobin shi ya ba shi gonar shi. Kun ji shari'ar da ɗan ya yi. Saboda ya fahimci cewa almulkiya mallakar abu ba ta ci ruwa daga hannun wannan ta koma hannun wannan sai daga hanyar kurkurar. Shi wannan dabbobi nashi ne ya za a ce a kwace shi a ba wannan. In ba saya ba ya saya ko ya ba shi kyauta ko ya mutu ko ya ci gado. Kyauta da saraka gado ko kuma na ukun ya saya. Wannan uku kadai ita ce hanyar da wannan abu zai iya ciruwa daga wani hannu ya koma wani hannu. In ba wannan uku ba sai ka rama mai abin sharar kiyama. Kenan shi mulkiya ce bai canza ba. Kowanne ya mallaki abin shi amma an mai shari'a saboda wani muakkatar wani dan lokaci saboda laifi ne. Kuma daga baya kowa aka maido mai mulkiyar abin shi. To sai annabi Dauda ya ce eh wannan haka ne yaro haka ne. Sai zartar sai ya ba da. Baba ya yarda shikenan sai ya yarda aka musu hakare shine Allah subhanahu wataala yake ba mu labari a nan gurin sai ya ce mine gaba fa fahanna Suleiman wa kullana atainahu hukman wa ilma Allah subhanahu wataala yace fa fahamna sai yace ai shi ba dan Dauda ba yayi laifi ba. Dauda ijtihada fa akhta'a falahu ajr. Annabi ya ce wanda yayi ijtihadi yayi kuskure hiya da lada. Ba wahayi ba aka mai. Inda wahayi aka mai ai Suleiman bai isa mai tada. Haka ne. Shi kuma yayi ijtihadi ya samu falahu ajran yana da ajr guda biyu. Amma fa fahamna ha Suleiman sai muka fahimtar da Suleiman da yanda ya kamata a yi. Amma su duka Allah ya ce mun ba su kullana taina hukuman wa ilma. Shine nubuwa annabtaka wa ilman da wahayi muna yi musu wahayi sannan kuma ba anan ba kadai a cikin Bukhari sahihul Bukhari zaka ga akwai inda annabi Suleiman daman ya taba tada shari'ar annabi Dauda tada baban shari'ar baban nashi ba anan ba a cikin sahihul Bukhari akwai hadisi ingantacce wasu mata ne guda biyu sun huta daji matan mutum guda ne sai sun aje ɗiyansu kuma ɗiyansu daidai wa daida suke kusa da kusa suka aihu sai kura ta zo ta ɗauke guda ta cinye ta daidai da babba da karama mata da aka zo kowace ta ce ɗanta ne wannan kowace ta fara rikici ɗana ne aka zo gurin annabi Dauda shari'a ɗan wane ne babba ta yi bayani saboda girma
kuma ba tsammani ita ce babu zai ƙarya karama ta yi bayani sai Annabi Dauda ya ga kawai mai gaskiya babban ci sai dauki dan ya ba babai ya ce kuta yi na ta ne kawai saboda kai himba ki himana ai akwai wasu in suka yi magana ka annahu mushrikun musannada a ce azaru na ajiyar ras sun zo huta su ma suka ci karo da Sulaiman ya zo mi aka yi gashi ya ce ai wannan abu ne mai sauki ku dawo ya ce ba haka ba za a yi su wannan kowa da nashi a raba ɗan biyu kowace a bata sai ba ta ce iya a raba a raba sai ɗaya ta ce a bar mata na ba ta ɗanta ne kenan waye ne ɗan sai ya ce ba ɗanki wani ya bata kayan ta ya amshi aka ba ta ne to haka ne al'amari yake ta iya abinda muka yi daidai Allah ba mu ga yadda abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana insha Allah daga zukatanmu wasu jama'a daga likita sun aiko ba su da lahiya suna neman bara addu'a ya Allah muna roƙonka dan girman zatin ka dan iya baka Allah ka ba su lahiya Allah ka ba su lahiya ka ba mu lahiya gaba daya Allah duk wanda ya aiko yana neman bara addu'a Allah ka biya mishi bukatun shi na alkhairi ka biya mishi bukatun shi ka biya mu bukatun mu ya rabbul alamin ya Allah ka ba mu zaman lahiya a cikin kasan mu ya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon mun da kuma mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata kuma mun dadin ta rabbana la tasal qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana innana sami'na munajiyan yunadi lil iman wa amanu bi rabbina fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun